A yau ne dai muka ji al'umma na korafe-korafe akan cewar wannan mulki da Muhammadu Buhari yake. Ai ne kawai ba a jefa ɗan arewa yanzu a cikin da ransa an ajiye shi ba. Amma kashewa ka riga ka kashe mu ka kashe arewa. An gaya maka Buhari ka kashe arewa. Kai abin da za ka. Sunana Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya. Kuma a bisa can kudin da aka yi ya sanya kokonto da kuma zarge-zarge tsakanin al'umma, wanda dai hatta kai al'umma da dama na faɗin wasu maganganu iri-iri. Bara mu ji ga bakin al'ummar ko me suke cewa. Wai an isa ma arena mana hankali. Mu za a rena hankali a ƙasar nan, Alkur'an da wata a ƙasa. Akwai matsala. Sai mun gama tattara kuɗin nawa mun kai banki, na ji ana magana cewa wai za a je a biya kuɗin bashi da aka karɓa a ƙasar da kuɗi. Ga wannan kuɗin wallahi ba za su ciwo ba. Ne wannan Fatima faɗin haya muku fa aradun Allah Atiku Abubakar ne shugaban adali a wannan Najeriya. Barai da gaske. Kuma suna tantama a kan shi na cewa wannan duk abin da yake faruwa suna zaton cewa anya ko Buhari ne kuwa ko kuma wani sani. To aradun Allah ku farka. Idan ma kuna ba shi ne shaukuta. Ni da ma tentini na jima da ganowa ba Buhari ne yake mulkin Najeriya ba. Ka ji magana. Ku kuma talakawa. Kun duba ido. Kin je kin kai naira 3,500 banki. An kwamushe miki naira 1,500. Domin a biya bashin kasance. Dama ni tun da na bar gidan ko ina na koma gidan hwana fa. Kawai dai kuskure ne an riga an yi shi. Aradu idan ka duba Janguda ma ya koma gidan hwada fa. Aha. Daura ma ta koma gidan hwada fa. Jaura ma haka. Idan ka baro malam Naji ya isa haka. Atiku zan zaba. Dan ba magana zaben tumin dare. Na sama wa kaina lafiya. gidan hwada fa su ne za su sha wani lahiya. Kuma Najeriya ana cikin wani hali.